Bilal M. Nasser. Continuity. Abu buga bajarumu. Chamo. Sha. Buga sini. Guy Ibrahim. Ya. Cameraman. The best sound, producer and sound, yeah. Ina gana aiki. To kuna ina ne? To kwana ko ya suna din. Ai na ramu kalle. Sound one. Ya gaba ke ne ya sa ya gaba. To kuji ba da rata ga FKG. Bikini ma babin dole zana mace.
zuci ji sanyi kina mini kunci jini daya ni da ke maka zamuto babu ke